to Adam Zango muna masa addu'a shi abin da ya roƙa Allah sa kare mutu a wannan sana'a din kada Allah sa yayansa kuma su gaje shi a wannan a to abin da mutum ya roƙa ba shi da ku ce masa amin ba ku yi ta amini shi kuma wanda ya roƙa can ya mutu da iyalansa to Allah sa ya mutu a ciki an yi adalci addu'a yayi shi yasa wani mai tafsiri ya ce bai taba ganin dolaye irin mushrikan makka ba a madadin da suka kwararo wannan addan suka ce wa izqallahumma in kana hada wal haqu a madadin su ce fadina ilaihi sai kawai suka ce wai fa'amtir alaihi shi ma a madadin da ya ji wa'azin nan ya ce ya Allah Allah ka shirye mu a'a ba ma illa Allah ka shirye kai tsaye ba sai ya ce a'a idan wa'azin nan da aka yi mana shine daidai Allah ka shirye mu in kuma kan daidai muke to Allah ka sa mu mutu akai akalla da akalla da ka ba da ka sai jahilci da yadda bai ba bismillah wani Allah ne wala wai da wani insani fi shirri wa a'udhu bi khair haka ne gaskiya ne wallahi Allah gane wallahi gaskiya ne abun tausayi Allah ka jire mu shi ne dole sai yayi magana mun ba mu mutum yana neman alaka mu dole sai yayi magana to su kafaran zamanin manzo Allah dole ne sun yi magana me yasa suka yi Allahumma subhanahu inna shayatina إن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون الله تعالى إن الشياطين ليوحون إلى أولياء الله تعالى شيطانو suna yin wahayi bi ma'ana sukan sanya sako a zukatan